Rasulallah sayyidul anam, rayuwata na baka Rasulallah sayyidul anam. A farko na sanya sunan Rabbi ilahana, mai dubin isa sarki Allah rabbana, dubin salati karagun Mahmudina, wannan da kafirai ke tsoro ɗahaya sayyidul anam. Rayuwata na baka Rasulallah sayyidul anam. Kafin na yi gaba sai na tsaya in durƙusa, in gaishe da sahabbai da waliyai na sa, da shehanai na su ma tilas ne na sa, kamar su Shak Ahmad Tijjani da Ziyani ga usul zaman. Shak Yaya Alshar kawai babban jarumi, babban masoyin annabi taskar ilimi, uban uba kake Shak Abdallah Harazimi. Na yi kamun kafa a gare ku gaba daya masu san imam. Rayuwata na baka Rasulallah sayyidul anam. Ban san wani in ba kai ba nabina, bayan Allah ba wani sai Mahmudina. Aljannar makanta tana son ɗahana, ba mai shigar ta sai mai san Al-Mujtaba nurul qiyam. Rayuwata na baka Rasulallah sayyidul anam. Ba na ragawa duk makin Al-Mujtaba, kowane ne shi ne ba zan so shi ba. Maƙiyin annabi ko kallo bai ishe ni ba, ko dabba ma ta fi maƙi Al-Mujtaba sayyidul anam. Ina masoya ku yi haƙuri zan dakata, domin ƙarami ne ni haka na aikata. Murƙe san manzo na kadda mu dakata, dan shi ne mafita a gare mu masoshi a sayyidul anam. Rayuwata na baka Rasulallah sayyidul anam. Rayuwata na baka Rasulallah sayyidul anam. Rayuwata na baka Rasulallah sayyidul anam.